Assalamu alaikum. Bai Allah me sunanki? Sunana Yasira Salisu Umar. To malama Yasira ga Qur'ani a gabanki. Shin ke kika rubuta shi? Ni na rubuta shi da hannu ba. To kamar yanayi na zaki ga aran guda mai tsangaya bai rubuta alƙur'ani ba ke kuma gashi duk da ana cewa kina da karancin shekaru wanda ba su kai 20 ba, to gani kike kwafa kike rubuta ko kuma ya abin yake? A'a, da kaina nake yi ba kwafa nake yi ba. To wani kalubale kika fuskanta wajen rubuta shi wannan alƙur'ani? Gaskiya ban samu kowane kalubale ba, sani ma sai buɗe da waraka da nake samu. To kamar tun daga irin kamar satu haka, tunda idan za a rubuta Qur'ani akwai satu, akwai hadda, akwai tukuri, to kamar satu nawa kika yi? Satu na biyu da na sauka ta farko na juyo na tilawa, to kuma daga nan sai na yi satu biyu sai kuma na karya takarda. To kuma da kika karya takarda ko kuma tun a satu ma wani izu ne kamar ya dan fi baki wahala haka na kalubale? Gaskiya irin da ya fi bani wahala shine ma kana da aure sai kuma ƙalal mala'u. To kuma ana faɗar taƙo shi ma kamar tana da wahala, ko wannan dukin tsallake ɓangaren taƙo? Gaskiya shi bai bani wahala ba. Na'am. To kuma wani kira kike da shi ga sauran mutane, aramomi maza da mata? Kira na a gare su shine a dage da karatu alƙur'ani, shine mafita a gare mu, a jajirce a mai da kai. Allah ya sa mu dace. To kamar shi wannan ɗaukar ɗawainiya na takardu da kuma abubuwa na rubutu, shin kamar kuma duk ba su baki wahala ba? Gaskiya ba su bani wahala ba. To kuma magana aure fa ta taho ko kuma dai tukunna dai? Ta taho dai yanzu dai. To yanzu kamar shin idan kina ɗakin mijinki zaki so ki ƙara rubuta ko kuma kafin auren zaki so ki ƙara rubuta? Gaskiya to sai dai zuwa nan gaba tukunna. Yanzu ma na koma makaranta ne akan na ƙara wannan ɗin karatun sosai. To kamar shin a Islamiyya kika yi wannan karatun ko kuma a makarantar allo? A'a, a makarantar allo ne. To kuma zaki ga 'yan mata musamman da aka ce su tafi makarantar allo zaki ga sun ki tafiya saboda suna jin kunya a gansu da allo. Ke duk ba kya jin wannan kunya? Gaskiya ni bana jin kunya saboda ma ni rike allo na nake, bana ba da ma a rike ni. To kuma ke kaɗai ce babba a makaranta ko kuma akwai na sama da ke haka mata? A'a, akwai na sama da ni amma ba sosai ba. Gaskiya ne, to na gode.